إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار أما بعد فاتقوا الله أيها المؤمنون ألا وإن أعظم ما تحصل به التقوى وتجنى به ثمارها الصبر واعلموا أن الله سبحانه جعل الصبر جوادا لا يكبو وصارما لا ينبو وحسنا لا يهدم ولا يثلم وقد أجمع العلماء على وجوبه فقد أمر الله تعالى به عباده فقال جل وعلا يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون عباد الله ونهى عن ضده فقال سبحانه مخاطبا نبيه صلى الله عليه وسلم فاصبر كما صبر أولي العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون وقال جل وعلا واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون وقد أثنى الله على أهله والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون وأوجب سبحانه للصابرين محبته فقال تعالى والله يحب الصابرين وأكبر أنه خير لأهله فقال وأن تصبروا خير لكم وقال أيضا ولئن صبرتم لهو خير للصابرين وعدهم سبحانه بعظيم الأجر فقال سبحانه إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب وقد أكبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه خير ما يعطاه العبد فقال وما أوطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر والصبر أيها المؤمنون ضرورة حياتية قبل أن يكون فريضة دينية شرعية فلا نجاح في الدنيا ولا فلاح في الآخرة إلا بالصبر فلا تحقق الآمال ولا تنجح المقاصد ولا يؤتي عمل أكله إلا بالصبر فلولا الصبر ما حصده الزارع الزرع وما جنى الغارس ثمره ولا حصل الساعي قصده فكل الناجحين في الدنيا بمقاصدهم إنما حققوا آمالهم بالصبر أيها المؤمنون إذا كانت الدنيا على هوانها وأنها لا تعدل عند الله جناح بعوضة لا تحصل إلا بالصبر والمصابرة فكيف تحصل الجنة بالكسل والضجر والعجز والجزع التي أرضها السماوات والأرض والتي أعد الله فيها لأوليائه ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر عباد الله فالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر مثلا عبادة تحتاج إلى صبر لذلك أمر الله بالصبر عنده يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عظم الأمور وعشرة المسلمين والإبقاء على مودتهم والإغضاء عن هفواتهم والربا بهم وهجر غيرهم حسال تحتاج إلى صبر
ومصابرة. لذا قال الله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. عباد الله، والخلاصة أيها الإخوة الكرام أن العبادة بشتى صورها وصنوفها تحتاج إلى صبر ومجاهدة، ولذلك جعل الله الصبر سببا لدخول الجنة، إذ إنه هو الذي يحمل على فعل الطاعات. قال تعالى عن أهل الجنة: سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار. وقال ابن القيم رحمه الله عنهم: صبروا قليلا فاستراه دائما. يا عزة التوفيق للإنسان. عباد الله، ومن أنواع الصبر التي يحتاجها العبد فهو الصبر على أقدار الله تعالى. ألا وإن من أعظم الصبر الصبر على قضاء الله، وهذا النوع من الصبر لا غنى للإنسان عنه. فالصبر خير مطية يرتحلها العبد لتخطي تلك الظلمات والنجاة من تلك المصائب. فالدنيا مليئة بالغصص والمنقصات. قال تعالى: لقد خلقنا الإنسان في كبد، فمن ذا الذي لا يشكو هما ولا يحمل هما ولم تقره الدواهي وتغشاه الخروب. لا والله. اعلموا عباد الله، قوم إذا نزلت بهم نازلة تذكروا قول الله تعالى: وما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. فآمنوا بالله واصبروا على قضاء الله وقدره، وافزعوا إلى ما أشركم إليه نبيكم صلى الله عليه وسلم، حيث قال: ما من أحد تصيبه مصيبة فيقول: إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأكلف لي خيرا منها إلا عاجزه الله في مصيبته وأكلف له خيرا منها، فاسترجعوا وصبروا ففازوا وظفروا. عباد الله، فهرسوا عباد الله ألا أن تكونوا من الصابرين المسترجعين عند هلول البلاء، والشاكرين المقرين عند نزول النعماء. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يومنا 27 ga watan Rajab shekara ta 1445 wanda daidai da 9 ga watan 2 shekara ta 2024 miladiya. Hudubar mu tana magana akan muhimmancin hakuri. Ya Allah ka sanya mu daga cikin masu hakuri, ka ba mu ikon juriya ga dukkan jarrabawan da za ka yi mana, kuma kasa aljanna ta zamo makomar mu baki daya. Dukkan yabo su tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Muna neman agaji a gare sa, muna neman taimako a gare shi, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukan mu. Wanda Allah ya shigar da shi babu mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi babu mai shiryar da shi. Ina mai shaidawa babu an bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai wanda ba shi da abokin tarayya. Kuma ina mai shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Bayan haka ku ji tsoron Allah ya ku mu'minai.
ما في جيرمان هنيان جن أوران الله كما أسامو نصارى إتاتي حقوري كساني للي الله مدعو كتن سركي ياسن يحقوري واتا كتنغاتي واتا باتا فادوا sannan garkuwa ne wanda baya gushewa sannan makariya ce ga duk wanda ya rike shi baya asara sannan Allah madaukakin sarki ya sanya shi ya umurci bayinsa da su yi shi malamai suka tafi akan cewa hakuri ya wajaba akan kowa Allah madaukakin sarki yana cewa ya ku wanda kuka yi imani ku yi hakuri kuma ku jure sannan kuma ku sa'un masu dako sannan ku ji tsoron Allah tabbas za ku rabota sai kai hakuri kuma sai ka jure ya Allah ka ba mu ikon jurewa kowa ya san halin da kasan nan take ciki na abun da ya shafi musarrafin rayuwa da abun da ya shafi rashin tsaro da abun da ya shafi ababuwa da ba za su kirgu ba duka ba za mu iya ba ya Allah mun bar al'amari zuwa gare ka mu ƙara hakuri mu jure Allah ya ce tabbas za mu rabota Allah ka sanya mu daga cikin masu samun rabo ya ku bayin Allah Allah ya yi hani akan kishiyan hakuri ita ce rashin hakuri duk abun da hakuri bai baka ba rashin hakuri ba zai baka ba Allah ya yi magana da annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce kai hakuri kaman yanda ulul azmi su kai hakuri sune annabi Nuhu annabi Ibrahim annabi Musa annabi Isa alaihi wassalam Allah ya ce manzo Allah kai hakuri irin yanda su kai hakuri cutar wanda Fir'aun ya yi wa annabi Musa yayi hakuri wallahi ba shugaba a Najeriya da zai irin wannan zaluncin babu shi to akan me yasa ba za mu yi hakuri ba cutar wadda Abu Lahab ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani dan uwanka da zai cuce ka irin wannan cuta wallahi babu shi don haka kai hakuri kai hakuri zaka ji sakamakon hakuri shi sai Allah lallashi manzon Allah ya ce kai hakuri kamar yanda ulul azmi su kai hakuri daga cikin manzanni annabi Nuhu irin cutar da shi da akai annabi Ibrahim irin cutar da shi da akai babu wanda zai zo ya ce kai wani abu na tallan gumaka ko ya ce tsabar tsana da mugunta da koye abinci da koye suga da ƙara tsadan abu ba wanda zai zo ya ce zai jefa ka a cikin wuta babu shi amma annabi Ibrahim yayi hakuri an jefa shi a cikin wuta kafin ya isa wutan ya nemi agajin Allah Allah ya ce ya ke wuta ki zanto aminci ga annabi Ibrahim su koye duk abin da za su koye azumi za mu yi azumi insha Allah su koye duk abin da za su koye yayi tsada Allah zai ba mu abin da za mu ci Allah shike ciyarwa ba mu iya ciyarwa Allah shike shayarwa ba mu iya sha sai abun da Allah ya so duk tsadan abinci bi iznillah za mu yi azumi kuma za mu sha ruwa kuma za mu gode wa Allah don haka mutane ai hakuri a koma zuwa ga Allah Allah zai kawo mana mafita Allah madaukakin sarki yace wasbir wa ma sabaruka illa billah kai hakuri amma in za ka yi hakuri kai shi don Allah nawa nawa suka tara dukiyar yanzu babu su ina qaruna ina ka dawwala wa al'umma ne don kai kudi to ina qaruna ina qaruna ina Abu Lahab Allah ya ce dukiyar sabata wadatar da shi komai ba a lokacin da ya gangara cikin wuta shi kadai tare da matarsa Allah ya ce a cikin kyakkyawar wuyanta akwai igiyar kaba ta wuta ina dukiya ne ka tara ka musgunta wa al'umma wallahi ba zai amfanar da kai komai ba in ka zo shiga wuta mu yi hakuri mu ƙara hakuri
Allah ce kai hakuri kuma kai hakuri don Allah kuma kada kai bakin ciki saboda suna yi don su musguntawa al'umma ina al-fahr ya tara buhun suga buhu 20,000 karka ji haushi Allah ce ka kauda kai karka ji haushi wallahi in ya gamu da Allah sai ya manta ma yaushi ya rayu a wannan gidan duniya Allah madaukakin sarki yayi bi masu yin hakuri Allah ya ce su ne masu yin hakuri a lokacin kunci da lokacin cutarwa da lokacin yaki Allah ya ce waɗannan su ne masu gaskiya kuma tabbas su ne masu takawa da kai dan uwa in kai hakuri karka zagi kowa yaje ya tai duniya ce wallahi zai batta babu wanda aka bunne shi da naira daya wannan farin kyallen shi kai ne gatanka a duniya duk abin da ka tara sannan kuma ka sani dan ka musguntawa al'umma ka je kai umra wallahi Allah ba zai yafe maka ba Allah yana yafe wa bawa tsakanin shi da shi duk abin da ya aikata amma akwai cutarwa akwai azabtarwa akwai rashin tausayi Allah baya jin tausayin wanda baya tausayin bawa Allah ya ce irham man fil ard ka tausaya wanda ke kan kasa yarham man fil ma fi sama wanda yake cikin sama zai ji danka ka tausaya wa al'umma ka rangwanta ka kaddara in kai ne ya zakai to kai musu kai ma Allah zai maka babu wanda zai tsananta wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face sai Allah ya tsananta mishi in dukiya ne muna ƙara baka misali ina ƙaruna manzon Allah madaukakin sarki kuma yayi yabo ga masu hakuri kuma Allah yana son su Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirin ya ku yan uwa a ƙara hakuri ku kauda kai akan shugabanni su yi abin da su ga dama wallahi in sun gamu da Allah sai sun yi nadama a rayuwarsu karka zage su karka tsire musu wannan kaddara ce sai ta zo ka bar su da ubangijinsu yana nan a madakata yana jiransu kai hakuri shi ake so kawai kai hakuri kuma ka jure a cikin hakuri Allah yana son masu hakuri Allah ka sanya mu daga cikin masu hakuri Allah ya tara zawa masu hakuri lada ladadda baya idduguwa Allah ya ce masu hakuri muna sakan ya musu da lada wanda baya idduguwa ba komai bane sai aljanna ya Allah ka bamu aljanna ka sanya mu daga cikin masu hakuri ai ku bayin Allah Allah yana tara da masu hakuri aljanna saboda abinda suka kasance suna yi na hakurin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace babu wani kyauta mafi girma da Allah ya bawa bawa yalwataccen kyauta da ya wuce hakuri ya wuce hakuri in kai shugaba ne ka zanto kana da hakuri in kai mabiyi ne ka zanto kana da hakuri in kai jagora ne ka zanto kana da hakuri in kai ake jagoranta ka zanto kana da hakuri wannan rayuwar duniya ya ku mu'minai ba ta samuwa sai an yi hakuri hakuri ne wajibi bin Allah baya yiwa sai an yi hakuri barin sabon Allah baya yiwa sai an yi hakuri yiwa Allah da'a baya yiwa sai an yi hakuri wallahi duk wanda ya samu duniya sai da ya hakuri duniya ba ta samuwa sai an yi hakuri to ina ga aljanna ya kai bawan Allah da kasala da zagi da cin mutunci da musgunta wa al'umman manzon Allah kake neman aljanna la wallahi ba za ka same ta ba sai kai hakuri za ka samu aljannar Allah in kai hakuri za ka samu aljannar Allah wannan aljanna Allah ya ce girmanta shine fadinta tsakanin sammai da ƙasai Allah ya tara da wa dan aljanna abinda ido bai taba gani ba kunne bai taba ji ba zuciyarka bata taba hararo ni'ima irin ni'imar da Allah ya ajiye maka a gidan aljanna ba wallahi ba za ta samu ba sai kai hakuri wanda kake ganin shi dama dama mai rufin asiri ka tambaye shi yayi tara dukiya yace maka hakuri yayi yayi sammako
manzo Allah ya ce akwai albarka a cikin sammako kai kana ta min shari yayi sammako ya fita kasuwa ya dawo ya kiyaye sallah yayi wa Allah da'a ya mutunta iyayensa ya kyautata musu duka yana ta hakuri sai Allah ba shi dukiya saboda Allah shi ke azurtawa neman ka baya sa ka samu malam Bahaushe yace zafin nema baya kawo samu da'a ga ubangiji da ganin dama shi Allah ke sa ya baka to shi dai tara dukiyar sai dai hakuri wanda ya zama shugaban sai dai hakuri ya nema kaya ta farko an ka da shi na biyu an ka da shi na uku ya samu in bai hakuri ba zai samu ba zai samu ba don haka dole duniya ma kai hakuri ba ta na aljanna ya ku ƴan uwa mu yi hakuri mu ƙara hakuri dalilin hakuri ana samun komai shi yasa Allah yayi bayani akan umurni da kyakkyawan aiki sai an yi hakuri laka zo kai nasiha wani zage ka kai da kake sauraro sai kai hakuri za a fadi halin ka munana ana bukatan ka gyara sai kai hakuri ka gyara ita ce mafita don haka kowa sai yayi hakuri mu ƙara hakuri mu kiyaye harcen mu mu koma zuwa ga Allah Allah ta'ala zai ba mu mafita me ake so mu yi mu rayu da musulmai rayuwa ta cin ta jin dadi kar ka musgunta wa kowa ka mu'amalanci kowa yadda kake so a mu'amalance ka ka kyautata wa kowa ka yi kyakkyawan mu'amala ka yi wa mutum alkhairi ko da ya maka sharri ce ka buƙaci farin cikin mutum kar ka buƙaci baƙin cikin mutum kai a rayuwarka ka musgunta wa ne ka ji dadi me ribar ka a rayuwa me ribar ka babu shi don haka mu yi hakuri mu ƙara hakuri Allah ya ce kai hakuri da karan kanka sannan kai hakuri tare da waɗanda suke kiran Allah safiya da maraiciya sannan kuma kada ka kauda kanka ga waɗannan mutane ka koma ga waɗanda suke azzalimai kar ka bi wa son zuciya duk wanda baya bin tafarkin Allah rabu da shi kyale shi shi sai Allah ya ce wasbir nafsaka kai hakuri da karan kanka sai kai hakuri da rayuwarka sannan ka iya rayuwa kai kanka sai kai hakuri da kanka saboda kana zalintan kanka kuma dole ka nemi yafiya a wajen Allah manzo Allah ya koya mana wannan addu'a Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseera la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik wa arhamni innaka antat tawwabur rahim ya Allah ni na kasance ina zalintan kaina zalunci mai yawa shi sa Allah ya ce wasbir nafsaka sai kai hakuri da karan kanka ɗauku ƴan uwa mu yi hakuri mu ƙara da hakuri mu nemi yardar Allah sannan mu yi hakuri shike samun natija ta hanyar shiga aljanna da kuma samun mafita a duk abin da ya sa a gaba a rayuwarsa ya ku ƴan uwa masu albarka da hakuri ake samun aljanna shi yasa mala'iku suke gaya wa ƴan aljanna salamun alaikum bima sabartu la hawla wala quwwata illa billah Allah ka shigar da mu aljanna mala'iku za su ce amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku ƴan aljanna me yasa bima sabartu bisa ga sakamakon hakurin da kuka yi a nan gidan duniya ta ku ƴan uwa wallahi in ba hakuri ba za shiga aljanna ba Allah ta'ala malaiku suka ce fa ni'ma uqbad dar ma dalla bisa ga hakurin da kuka yi da wannan gida kyakkyawan gida kaga baya samu ma sai kai hakuri mu ƙara hakuri ya ku bayin Allah ibnul qayyim Allah shi masa rahama yace dan adam yana samun dama idan yayi hakuri dan kadan sai ya dawwama yana cikin farin ciki in kai hakuri dan kadan sai ka dawwama kana cikin farin ciki in mun kalli ta bangaren rayuwa a baya wani irin barazana ne ba a yi ba masallaci ba za ka shiga ba sai an caje ka da aka yi hakuri bai wuce ba ya wuce yanzu ana ta kukan yunwa in aka yi hakuri kaman gobe ne ya wuce wallahi hantar da Allah ya ba ta iko ta harba ta motsa da zuciya Allah ko ba zai hana ta abin da za ta ci ba
ina matsalar take shine rashin dogaro ga Allah manzo Allah ya ce da zamu dogara ga Allah kamar yanda tsuntsaye suke dogaro ga Allah wallahi da Allah ba kowa abin da zai ci amma sai an yi hakuri in ba ai hakuri ba abin da ake nema ba zai samu ba ya ku bayin Allah gaba ta gaba shine hakuri da abin da Allah ya kaddara shi yasa muke cewa mu yi hakuri mu ƙara hakuri mu jure Allah ya kaddara wannan shugabannin sai sun mulke mu Allah ya kaddara halin da muke ciki sai mun shiga duk duniya wallahi ba za su iya cire mu a halin da muke ciki ba wallahi ba za su iya ba Allah ya kaddara kuma sai ya faru kar kai nadaman zaben da kai kar kai nadama shi mumini baya nadama dan wuta shi yake nadama shi mumini duk abin da yayi yana maida al'amarin shi zuwa ga Allah ya Allah mun tuba al'amarin mu yana hannunka manzo Allah ya ce ajmul li amril mu'min al'amarin mu'mini abun ban mamaki ne idan alkhairi ya same shi shakara sai ya gode wa Allah idan masifa ta same shi sabara sai ya hakuri ya ku yan uwa mu ƙara hakuri wallahi yana nan baya bacci baya gengedi baya mantuwa babu abun da yake uya masa abun da yake baya da abun da yake gaba da abun da yake kudu da abun da yake arewa da abun da yake sama da abun da yake ƙasa wallahi ba abun da yake uya mishi mu ƙara hakuri mu koma zuwa gare shi ita ce mafita kuma zai kawo mana dauki aku bayin Allah ku sani cewa al'umma in sun shiga bala'i al'umma in sun shiga jarrabawa to abinda ake so shine su koma zuwa ga Allah Allah yana cewa ma asaba min musibatin illa bi iznillah babu wata masifa ko wata jarrabawa ko wata bala'i da za ta same ka illa bi iznillah wallahi sai Allah ya so in za su koye suga ga baki daya Allah ya ce kowa shi ya sha suga cikin azumi wallahi kowa sai ya sha suga in za su mai suga naira 200,000 wallahi Allah zai ba kowa abin da zai saya kuma sai ya saya kuma sai ya sha mu koma zuwa ga Allah ita ce mafita ladan rayuwa koke koke ba shi bane mafita komawa zuwa ga Allah ita ce mafita tare da yin hakuri tare da yin hakuri baya bacci baya gengeni babu abin da yake uya masa in ka koma zuwa gare shi zai kawo maka dauki Allah ka mana muwafaka aku bayin Allah mu koma zuwa ga Allah mu nemi agajin Allah mu kuma nemi yaddar Allah ya ku wanda ku imani ku yi hakuri a duk kaddarar Allah wallahi ba wanda zai iya canjawa in Allah ya ce suga za ta kai 200,000 wallahi sai ta kai ko sun boye ko musu boye wata ta kai kuma Allah ya ga dama sai ya ba kowa abin da zai saya ya Allah ka azurta mu ya Allah ka rufa mana asiri ya Allah ka ciyar da mu ya Allah ka shayar da mu ba mai ciyarwa ya Allah sai kai ya Allah ka ciyar da mu ba mai shayarwa ya Allah sai kai ya Allah ka shayar da mu tsadar rayuwa ba ta sa ka fargaba kai ne kai hakuri ka koma zuwa ga Allah a nan mafitar take Allah ka mana muwafaka da ku yan uwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani ɗayan ku da masifa za ta same shi ma min ahadin tusibuhu musibatu babu wani ɗayan ku da masifa za ta same shi fa yaqul sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha manzo Allah ya ce wallahi fa ya ce Allah sai ya fitar da shi a wannan kunci kuma Allah sai ya canja masa abin da yafi wannan alkhairi sai ya canza masa abin da yafi wannan alkhairi wannan alkawarin Allah ne sunnar Allah ce ya ku yan uwa mu yi hakuri mu koma zuwa ga Allah mu yawanta fadin kalmar istirja mu koma ga Allah mu yi hakuri mu jure in Allah ya ce wahalan nan shekara 8 ne a'adana Allahu min hadha wallahi sai an yi shekara 8 ne in Allah ya ce shekara 2 ne shekara 2 na cika mai aukuwa za ta auku inna rabbaka labil mirsat yana nan a madakata in burin ka musguntawa al'umma ne ce ka musgunta ya baka shekara 2
فرعون الله شكرا أربعين يباشينا عذبت بنو إسرائيل بيوچه با بيزم تاريخي با شكرا أربعين أكم مي بلاكي حقوني شكرا أخدوك وتقوز با ميسا بلاكي حقوني شكرا أخدوك وتقوز با wannan fa asashire in Allah ya ga dama shekara bin ma bada cika ba yana nan shi wallahi wallahi yu'akhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu kabirun bima ta'malu ya ga washire muguntan sa ya ga boye sugan sa Allah ya ce to ba zaka ci dukiyar ba ina ka musguntawa Allah manzon Allah ne to ka je ba zaka ci dukiyar ba sai Allah ya ce to ciwon sugan ya kama ka ka ci dukiyar mu gani sai aga ta fadi sai ka shekara biyar kana ganin asibiti baka san halin da kake ciki ba Allah ka tsare mana imani babu wanda zai shiga musiba mun shiga musiba mun shiga musifa mu koma zuwa ga Allah mu koma zuwa ga Allah da fadin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un اللهم اجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها ان شاء الله الله زي كاو مانا دوكي كما زي كاو مانا مفتا ياكو باين الله فاسترجعوا وصبروا اكوما زوا غا الله اي حقوري ذا اربوتا زي زما تاريخ ذا اربوتا كما زي زما تاريخ الله منتوبا الله كما موافقه ياكو باين الله اي حقوري اقار حقوري اجوري إن شاء الله زي زما تاريخ إن بلا إتازو أكوما زوا غا الله إن أنشي غني إما أغوديو الله يا الله كبامو إيكون غودي مكا منا بيكا تأذير مو غا دي دي غا تيكي من يمالوما أولنا جهة تامو نشيك محمد كوبوا واند الله يكبر يوسى ذائي جنائز سا أرفي هدو دربي أذاوين شيك شيهو منزو منا رقو الله غافر تاميش الله يمس رحمة Allah ya fi masa kurakuren shi Allah ya karbi ayyukansa wannan jiha ta mu ya Allah mun tuba ya Allah ka kawo mana dauki wannan kasa ta mu ya Allah mun tuba Allah ka kawo mana dauki ya Allah duk abin da yake alkhairi ya Allah ka tabbatar mana duk abin da yake sharri ya Allah ka canja mana da abin da yake alkhairi wanda burin shi musguntawa al'umma ya Allah ka shirye da shi ka fahimtar da shi wanda burin sa jutsawa al'umma ya Allah ka yalwata masa ya Allah ka yassare mishi Ya Allah muna tausiri da wannan waje kowa yana da bukatun sa Allah ka biya kowa bukatun sa Allah ka yayo kowa da muwassa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين يا رب العالمين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم ونتوب إليك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار قوموا إلى صلاتكم